cewa shine yayi wannan aiki na saka ma ita dokar hannu. To mu koma cikin tarihi don kamar yadda da nake faɗa cikin wannan zauri. A farko inda aka so kafa wutar lantarki a Najeriya nan gaba ɗaya ita ne nan Jos, kuma ƙauyen Kura. Wanda ake kira Crafos, wurin da aka soma janaraitan wuta kenan a wancan lokaci ana fadin Najeriya gaba daya. Tun kafin a ma san za a yi gamayyar Najeriya abinda ake kira amalgamation. Sai mu sake ɗaukowa mu zo lokacin da aka kafa ita wannan kayan ji. Kusan kowane lokaci idan an tashi maganar wutar lantarki nan, lokacin tsare-tsare da ya tashi da aka yi juyin mulki na farko a Najeriya wadda ya kwashe duka karfi na madafan iko na shiya da kananan hukumomi da jihohi ya ba wa kujeran shugaban kasa. To daga lokacin abin da ya shafi harkar maganar wutar lantarki ta koma kujeran shi shugaban kasa baki daya, wadda babu wadda yake da karfin da zai iya kafa tashan wutar lantarki sai su. To abin da ya sa a wancan lokacin baka manta ba a nan jihar Plateau ne kawai ake da kamfanin wuta wadda take zama da kanta a wancan lokaci wanda ake kira ita NESCO. Har yanzu ma tana nan. To kaga saboda jimawa da ta yi tun kafin kowa ya samu wutar lantarki ana aka so mu samu wutar lantarki. To daga bisani in ka duba ita wannan Electricity Act wanda aka juya na aka yi mata musaya na shekara ta 2005, aka inganta ta a wannan karo wanda an ba da dama ga 'yan kasuwa da kuma jihohi ya samar da wutar lantarkin su. A cikin ita wannan act ɗin ka lura za ga an ce maka jihohi guda 3 ne ke da lasisi. A farko akwai jihar Kaduna, akwai jihar Edo a lokacin tana tsohuwar Bendel. Midwestern state ma ba kafin ma ta zama Bendel. Sai akwai jihar Lagos. To shi garin ya suka samu inna lasisi da ya kamata a ce jihar Plateau ba ta samu ba. To ga abin da ya faru lokacin da aka kafa ita wancan kayan jidan da ita da shiroro kayan ji aka samu da kafawa. To a wancan lokaci bayan tura mulkin mallaka sun zo sun danka hannu kowane a kowane shiya akwai National Gazette wadda yake nan a ita wannan jiha. Abinda ake nufi da National Gazette shine kusan gamayyan abubuwan da ya faru da har ya kai ga aka ce an samu shiya wanda ake kira amalgamation. Shine ake kira yana nan a Boye a National Gazette. Abin da ya shafi arewacin Najeriya nan gaba daya yana nan a Kaduna a National Gazette. Haka abin da ya shafi shiyan Yarbawa gaba daya yana na tsohuwar Ibadan jihar Ibadan na Oyo Ibadan yana nan a wurin akwai National Gazette ne a wurin. Haka an ka tafi abin da ya shafi shiyan kudu gaba daya, kudu maso arewa gabashi da kuma kudu maso kudu, wato shiyan kudu maso kudu da kuma kudu maso gabashi inda kabilar Igbo suke. To yana nan a Enugu ne gaba daya ya shafe su. National Gazette yana nan a Enugu. To abin da ya faru jihar Kaduna ta samu saboda bayan amalgamation an ba su lasisi saboda an samu National Grid, wato wuta da yake ba wa kasa baki daya. To saboda tana ita ce uwa a arewa gaba daya, ita ce aka bata lasisi wanda kaji a ita wannan Electricity Act an sa Kaduna a ciki tana da lasisi da kai tsaye za ta wuce yanzu ta kafa wutar lantarki ta. Haka ma Edo saboda ita a wancan lokaci an creating ɗinta a matsayin Midwestern state saboda matsalolin da ake gani zai iya faruwa da watakila ya shafi abin da ya shafi Enugu a wancan lokaci na rashin zama lafiya wanda ake ganin sanadiyar da aka yanke ita Midwestern state din. Akwai alamun da ya shafi kabilanci da kuma wasu karfi na wadda ake ganin wata kabila tana rike da madafan iko a wancan lokaci. To ta samu lasisin a wancan lokaci tun lokacin da aka yanke ta. To kuma a wancan lokaci akwai tsofaffin injiniyoyi wadda tura suka horar da su a wancan lokaci da aka yi amfani da ita. To sun yi karfi har da ya kai ga suka samu lasisi ma ita wannan Midwestern state a wancan lokaci. To Lagos kuma ita ce wurin da aka kafa bayan an tashi daga Zingiru inda turawa suke daman headquarters suke nan Zingiru. Aka tashi aka koma Lagos bayan an yi gamanyan amalgamation. To Lagos ta zama ita ce shugaba da ta wuce gaba ɗaya ta zama kamar headquarter Najeriya, wurin da ake kamar da Abuja ake gudanar da gwamnati. To shi yasa suka samu wa'innan lasisi guda 3. To kaga su ne da su jara gama a ita wannan Electricity Act na yanzu da aka ranta bawa. To mu dawo magana na cewa kai magana tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari kamar ya rantaba ba hannu ya rantaba mata ba, an dauko ta ne su 'yan majalisu sun yi bayanai a kanta. To zan ce aka yi nazari na farko na biyu na ɗaya na biyu har na 3 su 'yan
majalisu wato ma'ana na wakilai wanda ake kira representative suka yi, sai aka mika wa 'yan majalisu na dattawa wanda su ne Senate, su ma suka yi nazari kama guda ɗaya suka yi, saboda sun duba sun ga duk abubuwa da ya shafi na ci gaban kasa ne, saboda irin matsaloli da ake da su na wutar lantarki wanda ya kawo a tsohuwar gwamnati an samu national grid collapse wanda wutar lantarki ya dinga zaftarewa yana faduwa har so 7 wanda kuma kaga abin kunya ne. Don haka a bada dama ma kamfanonuwa da jihohi da suke son su kafa wutar lantarkin su yi. To bayan da aka yi haka an ɗauki ta takarda an kai wa shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, bai rantaba hannu ba. To abin da ya sa da aka ce an kai wa shugaban kasa Muhammadu Buhari ana ganin zai rantaba hannu, sai rantaba hannu akan wasu kudurori daban-daban wadda bai shafi ita wannan wutar lantarkin ba. To zuwan shi wannan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana budewa da ya karanta ta, sai ce to ita wannan ne ma ya kamata a ce an samu. To lokacin da yake gwamna a jihar Lagos, irin kai ruwa ranar da suka dinga yi kenan da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo na cewa yana da tafkin ruwa wanda zai iya ko da 5 megawatt ne shi zai amfani da shi ya generating wutan da yake samu, zai dinga biyan haraji wa gwamnatin tarayya. Aka ce idan yayi haka zai kawo rabuwan kai wadda zai kai ga wasu jihohi da su dinga yi abin da suke sun dai samun takun saka sosai kan abin da ya shafi gina kasa a wancan lokaci tare da shi Bola Ahmed Tinubu da Obasanjo. To a yanzu da aka zo cikin wannan Electricity Act ga abubuwan da ya baza. Akwai ita wannan hukuma na NEC, National Electricity Regulatory Commission, ita ce za ta wuce gaba wurin ganin tsare-tsaren da amma jihohi da wasu 'yan kasuwa za su fitar da wutar lantarki wanda za su gina tashoshin wutar lantarki. To akwai tsare-tsaren da za a yi, kaga abin da ya shafi tsare-tsare in ka bude cikin kundin sosai ka karanta za ka ga dole akwai haraji da za a dinga bawa ita wannan gwamnatin tarayya. To ka san yawanci su wadda suke NEC da wadda suke su distribution transmission company da wadda suke wani gefen da ya shafi wutar lantarkin gaba daya, to cin hanci ma ba cin hanci ba, cin kai da rashawa da haɗiye mutum gaba daya shine yake tare a wurin. Ya musu ɗaukan bazata ne, saboda kusan in an ce maka yau zaka duba kaga irin kuɗi da ake samu na wutar lantarki a Najeriya ya isa a ce ba a ciwo wani bashi ba. Wutar lantarki kawai wutar lantarki kawai kudin da ake samu a wutar lantarki ya isa ce ba a ci wani bashi ba a Najeriya. To amma kaga da shike abin kowane lokaci idan ka tafi dungu ne yake nuna maka ba kofa ba a iya gane menene yake tafiya kan magana wutar lantarki. Sai wasu yan tsiraru su sayarwa wasu yan tsiraru, sai a dinga canza mishi suna da ya kai ga wani lokaci ma an kaga bill din an kawo maka za gan shi kamar takardar Nigeria. Kusan abubuwan gaba ɗaya baka iya gane menene ake ciki. To kaga wannan